Assalamu alaikum. A'a, dan ƙasa. Wa alaikum salam. Kai da kake da ƙasar me kake yi anan? Me kake anan Musa? Assalamu alaikum. Me faru ne? Wallahi tallahi na sai wata bibo ce mai tuji. Na nemi network na rasa. A'a, banda abin ka Musa. Ya za a kai ma ka je ka nemi waya bibo mai tuji. Ya za a yi waya bibo mai tuji ta rike ma jihar Kano ko local government ɗaya ba ta rike maka ba. Ai ba bibo ka nema mai tuji ba. Ni amfanin tuji, amfani ake yanzu da D5. Menene D5 din ne? D5 da kake gani waya ce aka yi ta D5 sannan kuma ita network ɗinta shine wanda zai rike jihar Kano gabaki ɗaya. Ina so in fahimtar da kai cewa D5 ita waya ce mai alamar littafi. To in bayani kan D5 din nan. D5 D ta farko tana nufin dan karamin sauro. D ta biyu tana nufin dauda kawu tarara. D ta uku tana nufin dadi hikima. D ta hudu tana nufin dan hajiya. D ta biyar tana nufin dallatin nasarawa to Aminu Alan waka. To alhamdulillah. Akwai inda haka ne Kano gaba ɗaya so zan yi. To in dai haka ne a Kano gaba ɗaya so zan yi. In dai har kana so ka samu network a gidanka, ka samu setting network a rayuwarka, ka samu ci gaba a rayuwarka, ka samu kwanciyar hankali a rayuwarka, domin waɗannan mutanen akwai abubuwan da suka shirya domin faranta wa talakawa a jihar Kano gabaki ɗaya. Alhamdulillah. Wato na fahimce ka mu al'ummar Kano mu fito kanmu da kwakwatar mu domin mu zaɓi jam'iyya mai alamar littafi wato ADP. Ka san Kano garin musulunci ne, saboda haka babu wanda ya cancanta ya rike Kano a matsayin gwamna kamar Malam Sha'aban Sharaɗa a jam'iyyar ADP. Shine wanda ya kamata mu fito kwanmu da kwakwatan mu zaɓa a matsayin gwamnan jihar Kano domin yana da abubuwa da zai domin ci gaban al'ummar jihar Kano. Muna da Aminu Alan waka a Nasarawa Local Government a matsayin dan majalisar tarayya. Muna da Dadi Hikima Adamu Abdullahi Abali a matsayin dan majalisar tarayya na Kumbotso. Muna da Nazir dan Hajiya a matsayin dan majalisar tarayya. Sannan kuma bugu da ƙari muna da Malam Sha'aban Sharaɗa a matsayin gwamnati. Tun ya rage wani al'ummar Kano ranar zaɓe mu fito mu dangwala musu. Jam'iyya mai alamar littafi ita ce zaɓen mu a jihar Kano. Allah ya wato wani abu da burge ni. Kana jerin wannan bayanan kai ji gaba ɗaya hankali har ya kwanta. To saboda na tabbatar insha Allah muka samu wayannan don Allah sa da Kano ta gyaru. Kano ta dausai alhamdulillah. Kai ne sai ta mara ita. Wato in na fahimce ka dai dukkan wani dan Kano me san ci gaban Kano me kuma san ci gaban al'ummar Kano a ya fito mu fito kwanmu da kwakwatar mu fito mu zaɓi jam'iyya mai alamar littafi wato ADP. Kano ta malance. In Allah da. Kano ta malance insha Allah.